Matattu sun gama zamansu a wannan gidan na aro, wato duniya, kuma duk sun kwashi shuke-shukensu sun wuce da su a inda za su girbe su. Jira da zulumi yanzu ya ƙare gare su, domin sun tafi babu shiri, bari ban kwana da 'yan uwa. Muna addu'a Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama. Kashi na biyu a cikin wannan bidiyon, bari in waiwayo gare mu rayayyu, me muke yi don tunkarar tamu mutuwar? Yi tunani, shekarar ka nawa, kuma kyawawan abubuwa nawa ne kake aikatawa? Duk wannan tambayi kanka. Ka shigaltar da kwakwalwarka da tunanin mallakar duniya ne, ko kuma biyu ka raba ta? Shi ma wannan tambayi kanka. Muna rayuwa ƙarshen zamani wanda yake cike da abubuwa marasa kyawun ji da kallo, wanda ya zama wajibi a gare mu ba da kariya ta musamman ga ido, kunnuwa, ƙafafu da hannuwanmu. Ban sani ba in za ka iya tuna kyawawa da munanan abubuwan da ka gabatar a yau kafin haɗuwa da wannan bidiyon, kuma na san cewa ya sosa zuciyarka, amma bari in ƙara daɗa maka. Shin mutanen da kake rayuwa tare da su, kai ne kake kwaikwayar ɗabi'unsu, ko kuma su ne suke kwaikwayon ɗabi'unka? Duba, idan suna da kyawawan ɗabi'u, ka koya, kar ka tsallake su, amma idan aka san su ne, ka ƙaurace ma zama tare da su, bai kamace ka ba. Kowa ka gani a duniya zai yi rayuwa biyu ce, nan duniya da kuma matabbatarsa. Yi haƙuri, ba dole ne kullum sai ka kasance cikin jin daɗi ba. Akwai wasu lokuta da za su zo a rayuwarka, lokuta ne na ɓacin rai, lokuta ne na baƙin ciki, amma a kowane lokaci idan ka tuna cewa kana tare da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, babu abin da zai damar da zuciyarka. Za ka samu natsatsar rayuwa, kuma ba za ka taɓa samun wannan natsatsar rayuwar ba sai ka kasance mai ambaton Allah ko da yaushe, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa yake cewa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Amma duk wani sauti da zaka saurara, duk wani fim da zaka kalla, ba zai iya sa zuciyarka ta samu nutsuwa ba, sai da bin Allah da kuma dogara gare shi. Kada ka yarda ka zamo mai ɓata lokacinka a banza, domin ka san da cewa rayuwa biyu ce take jiranka. A yanzu kana fuskantar rayuwa ta farko kafin ka kai ga rayuwa ta har abada. Wannan rayuwa ta har abada ita ce kowa yake so ya samu tsira a cikinta, ita ce kowa yake so ya samu dacewa a cikinta. Matsayinka na mai hankali, wannan bidiyo nawa ya kamata a ce ya faɗakar da kai, ya kamata a ce ya ankarar da kai. Ina tare da ku koyaushe, kuma ina da burin kasancewarku a cikin farin ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna like, subscribe